mu cire sai da muka kai kolin tunanin mu kafin mu fito da wannan list. Kolin tunani duk wanda yake nan mun yi kololuwan tunani akan cewa ya cancanta ko ta cancanta ta gani. Shi yasa muke amfani da wannan dama mu taya ku murna, musamman shi chairman. Kowa ya san shi, kowa ya san kokarinsa, kowa ya san jajircewarsa, kowa ya san rashin tsoronsa, kowa ya san sanda yake wannan hukuma ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Kowa ya san abin da yi. May I mention of his name? Saint Jitters. Ai mun kai sunanka wajen Muhuyi Magaji. Mutum za ga yana neman ku kawo min mota zan bar Kano, zai cifke. So he did his best for the state. If I should have my way, I should have retained him as the chairman of Public Complaint and Corruption. But in kai wani abin is good ka samu change so that you can have more experience and wider consultations. So muna taya shi murna, haka dukkanin ku muna taya ku murna. Security agencies dukkaninsu an zakulo su. NDLEA ana ta kokari, muna godiya sosai. A kama, a koni, a detention, wasu tafi suna neman ma su yi belin wanda aka kama. Now yanzu lokacin canji ya zo. Wannan committee is directly under the office of the governor, no more, no less. From time to time, you will be briefing me. From time to time, I will be in consultation with you. Muku muna kare muku fatan alheri, kuma kamar yadda muka faɗa wannan dokoki guda biyu da muka sa za su fara aiki na ga daga gobe. Ko da yau ne, amma ai yau ba wani abu zai, amma zuwa daga gobe mun sa hannu yau sun fara aiki a takarda yau, daga gobe za a ga fara ganin action insha Allah.